muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan rana. Azuminmu yana kwana biyar. Ita rana Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da watan Mai, kwana 27 April, watan April kwana 27 shekara 2028. Allah ya kawo mu a yau, za mu zo mu karanto tafsiri na madrasar Imami Turashidiya. Wanda zai karanto mana tafsiri shine malaminmu Ustaz Muhammad Al-Iflis Sa'id Sisi, sannan wanda kuma zai ja mana nassi shine Ustaz Abdul Karim Muhammad Al-Ghazali, wanda yake ɗaya ne daga cikin wa'inda yake sun hadda Ahmad Imam Abdul Wadud radiyallahu anhu. Za mu tashi a cikin suratul An'am aya na 67. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. إن كل شريعة أكرمكم الله فتفضل 86 وتفضل مشكورين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك يهدي به من يشاء من عباده. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا، إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء نورا وهدى للناس، تجعلونه كراكيس تبدونها وتخفون كثيرا، وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم، قل الله، ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها، والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به، وهم على صلاتهم يحافظون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الامتحان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا بأحمد التجاني وبأبي إسحاق ذي العرفان وبعلي سيسي والد الحسن، يسر لنا الأمور في كل زمان وحقق لنا الرجاء في كل مكان. الحمد لله بايون غوديا زواغ الله سبحانه وتعالى بوايغا غر مثالي ممبيون تاد صلاة زواغ في أيان حليتا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله كمر يندم يغباتر ويغباتر غامنان منا تاردكو akan wannan kujera mai girma wanda ba mazaunin mu bane, to amma kasancewan kyautata zato da aka yi zuwa gare mu daga shehun nan namu mai girma, aka nemi a gwada mu saboda kamar yanda shehun mu yayi bayani ba don masu koyo ba, da gwanaye sun kare. To akan haka ina neman madadi daga madadin nan na shehunmu za'im al-harakati tijaniya, Allah ya sa mu yi muwafaka a cikin abin da za mu fadi. Inda kuma kuka ji mun kuskure, to wannan sai a gafarce mu, dama yanzu ne muke koyon karatu. Alhamdulillah, kamar yanda muka sani muna cikin wanga sura na An'am, inda Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana bayani kamar yanda malum mana suka gabatar. Allah madaukakin sarki yana horonmu, yana kafa mana hujja akan tauhidi kada ita shi Allah, sa'annan yana sawatar da mu akan shirka, har ya kai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bayani da kafa hujja akan cewa Allah bai dace a ce an hada shi da wani a wurin bauta ba, sawa'un wata ne, tauraru ne, rana ne, kai gunki ne, kowane irin abu ne wanda yake baya amfanarwa baya cutarwa, bai dace ya zamo kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah makamanci ne. A cikin bayani da Allah yake mana, yana kawo mana hujja akan wannan, har ya kai Allah sai ya ambata mana kisan nan na uban annabawa, shine annabi Ibrahim alayhi salam, ya gwada irin gwagwarmaya da shi da mutanensa, irin hujjoji da ya basu akan bata ra'ayinsu da bauta da suke akai na bautan gumaka, har Allah madaukakin sarki ya ambato mana manya-manyan mutane waɗanda aka same su a cikin zuriya na annabi Ibrahim alayhi salam. A cikin wanga sura Allah madaukakin sarki sai ya ambata mana annabawa ɗaya-ɗaya 18 waɗanda suna daga cikin annabawa 25, waɗanda malumma suke cewa ya dace ya kyautu ga dukkan musulmi ka san da waɗanga annabawa 25, bal wasu malumma suka ce wajibi ne a kanmu mu san waɗanga annabawa 25. To a cikin wanga aya sai ya ambata mana 18 daga ciki. Wani malami yana cewa hatmun ala kulli zi taklifi ma'rifatun bi anbiya'a ala tafsili qad ulimu fi tilka hujjatuna minhum 8 min ba'di 10 wa yabqa 7 wa hum idrisu hudu shu'aibu wa kaza zulkifli adam. Yace idrisu Hudu, Shuaibu, Salihun, wakaza, Zulkifli, Adamu,
بالمختار قد ختموا yace wajibi ne akan dukkan wanda yake balagagge musulmi ya san wa'anga annabawa daya-daya 25 sai yake cewa wa'anga annabawa a cikin fadin Allah wa tilka hujjatuna Allah ya ambaci daya-daya 18 a cikin su in mun fi da 18 sai ya saura 7 7 sune annabi Idris annabi Shu'aib annabi Hud annabi Salih sa'annan annabi Zulkifl sa'annan annabi Adam a cika su da wanda yake cika makin su kuma shugaban su shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to wayanga annabawa 25 wajibi ne akan dukkan musulmi kasan da su to da Allah ya zakkara wayanga manyan mutane duka daga cikin zuriya na annabi Ibrahim alayhi salam a karshe shi Allah yayi mana wani abu wanda Hausawa sukan ce wai ana tauna safuwa ne domin haya ya ji tsoro shine inda Allah yake cewa walau ashraku yace lahabita ma kanu ya'malu wayanga duka da na zakara sunayen su da duk da darajarsu ga da a ce za su gwamasa Allah da wani yace da ayyukansu duka ya lalace kamar yadda za mu karanta a nan gaba to shine inda malaminmu ya kwana a jiya za mu tashi inda Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana irin baiwa da yayi wa annabi Ibrahim aka samu wa'anga manya a cikin sosunsa yace wa min aba'ihim wa zurriyatihim Allah subhanahu wa ta'ala yace kuma mun shiryar da yawa daga cikin aba'ihim iyayen wa'annan da muka ambata wa zurriyatihim haka da zuriyansu wa ikhwanihim da yan uwansu mun shiryar da yawa daga ciki dalili wasu maluman suka ce min da yazo anan min ga yana nuna cewa a ba adine daga ciki Allah ya shiryar da su ya ba su annabta ya kuma ainihin katartar da su zuwa ga tauhidi amma wasu daga ciki su Allah bai sa su yi gaban katar sun kadaita Allah ba shi yasa aka zo da min anan wallahu a'lam sai yace to wa'annan wajita bainahum kuma mun zabe su a cikin halitta muka shiryar da su zuwa ga tafarki siratin mustaqim tafarki wanda yake madaidaici wanda babu wani karkata a ciki Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wayanga annabawa duka da aka ambata an lika su zuwa ga zuriya na annabi Ibrahim alayhi salam wa in kana a cikin su akwai wanda ainihin ba a riskar da shi zuwa ga annabi Ibrahim ba sawa'un da haihuwa ta uwa ko uba to amma Allah madaukakin sarki ya gwada mana mafi yawa daga cikin su shi Allah ya shiryar da su zuwa ga kadaitar shi Allah yace wa zalika hudallah dalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi wa la washraqu la habita anhum ma kanu ya'malun na'am Allah madaukakin sarki yace zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi yace kaga wannan shiriya zuwa ga siratu mustaqim tafarki wanda yake madaidaici tafarki na kadaita Allah yace hudallah shiriya kenan na Allah yahdi bihi man yasha'u Allah madaukakin sarki yahdi man yasha'u yana shiryar da wanda shi Allah ya ga dama min ibadihi daga cikin bayinsa bihi da wannan shiriya sai Allah
in ya ga dama sai ya shiryar da kai zuwa ga kareta Allah. Ashe wannan aya yana nuna mana shiriya yana gun Allah ne subhanahu wa ta'ala, kai mai kira zuwa ga Allah. Duk wani irin nau'i na kira da ka iya za ka yi, in Allah bai ga daman ya shiryar da wanda kake kiransa ba, to kayi ka gaji bai shirya ba. In kai kai dai naka ne ka isar da sakon Allah, amma shiriya a wurin Allah yake. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya fi ka iya da'awa, annabi da kansa Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kai kake so, sai Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga ainihin tafarki madaidaici. To shine Allah madaukakin sarki sai yake gaya mana, kaga wayanga annabawa da na ambata maka tun daga annabi Ibrahim alayhi salam har ya zuwa ainihin karshe daga aba'ihim da zuriyatihim da ikhwanihim, ga Allah ya ce walau ashraku. Nan gane muke cewa Allah ya yi mana wani abu ne kamar yanda Hausawa ke cewa ana tauna sakuwa domin haya ya ji tsoro. Kaga wayanga duk da darajar su ga annabawa ne, Allah ya riga ya musu isma ya tabbatar da su ba sa shirka. To amma sai Allah ya ce walau ashraku, da a ce sun gwamasa Allah da wani a wurin bauta, la habita anhum ma kanu ya'malun, yace da dukkanin abinda suka aikata na bin Allah, na ibada, na aikin kirki, habita anhum, da wannan duk aikin nan duka ya lalace. Kaga anan Allah na gaya mana ne wayanga duk daraja da zaka samu ba za ka kai su ba, annabawa ne. A cikin halittar Allah, Allah ya zabi annabawa ya daranta su akan dukkan ainihin mutane baki daya, a cikin su kuma ya zabi manzannai ya fifita su akan saura. To wayanga duka da ya zakkara maka duk darajar da suke da shinga, sai Allah ya ce to da a ce kuwa mukaddara, law mukaddara, da a ce za su yi shirka, ya ce da duk wani abin da suka aikata na aikin kirki, wannan aikin nan duka zai lalace, ba zai amfane su ba. To anan shi aka samu maluma sun dara juna sani a wurin idan mutum ya yi shirka ko ya yi ridda, aikinsa duka ne ya lalace, duk aikin ba zai amfane shi ba. Wasu maluma, yana daga cikinsu Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, shi ya tafi akan cewa in dai mutum ya yi shirka, to kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayani, ayoyi da dama sun zo su akan mutlaki, sake ba kaidi haka kawai, walau ashraku kamar yadda Allah ya faɗa anan. A cikin wata sura kuma, suratu Zumar, Allah madaukakin sarki yana gaya ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce walakad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika, sai ya ce me la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin, ya ce hakika mun yi aike zuwa gare ka da kuma mun yi aike zuwa ga wayanda su annabawa da suka shude a gabaninka, kowannen su mun gaya masa cewa in kai shirka to aikinka ya lalace. To ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da darajarsa a gun Allah, Allah ya gaya mishi wannan. Ashe me kenan maluma suka ce al-khitabu lin-nabiyyi wal-muradu ummatuhu, Allah ya yi zance da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma ai Allah ya san annabi ba zai yi shirka ba, wayanga annabawa ba za su yi shirka ba. To amma ana nufi da al'ummansu, bi ma'ana kai dan uwana musulmi ka duba wayannan annabawa duk da darajar su ga Allah ya ce da a ce mukaddara kenan, da a ce za su yi shirka, ayyukan da suka aikata duka ya lalace. To ina ga kai, kai da matsayinka bai kai nasu ba,
wanga Allah yana sawata mana har wayo akan shirka. Shay Imam Malik yace kaga kaman wanga aya yazo ne mutlak haka da inda Allah yace waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, wanda dun bayan yana mumini sai yayin shirka ya kabirce yace hakika aikin shi duka ya lalace, shi kuma a lahira yana daga cikin waɗanda suke sun yi hasara. Suka ce to kaga wannan aya ta zo mutulaki, ashe kenan dukkan mutum, misali in mutum ya taba yin aikin haji bayan haka she yayi ridda ko yayi shirka ya fita musulunci, to in daga baya ya dawo a musulunci, Imam Malik da wayan ga maluma suka ce aikin hajin nan da yayi ya lalace, dole she ya je ya sake kuma yin aikin haji na farilla. Saboda me wayan ga ayoyin sun zo mutlak ne, tunda Allah ya ce aiki ya lalace da mutum yayi shirka. She wayan ga maluma kuma suka ce a'a, yana daga ciki Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu yace a'a, ai a wani wuri Allah ya zo da irin wanga aya amma ya zo da shi muqayyad, ya da baibaye shi. Kuma maluma na usul sun rinjaye da wanga ra'ayi na Imam Shafi'i da wayan ga maluma da suka tafi akan wanga ra'ayi, domin suna da ka'ida a usul, suna cewa wai idan aka samu ayoyi sun zo mutlak sa'annan aka samu wani kuma ya zo muqayyad, to yuhmalul mutlak ala al muqayyad, wanda ya zo mutlak nan ana daukan shi sai zuwa ga wanda yake ya kayyade shi a kama wanda yake muqayyad kamar ya yake nan. Shi yasa akan wanga ra'ayi na su Imam Shafi'i suka ce wannan in ayar da ya zo muqayyad yana cewa waman yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafirun faqad habitat a'maluhu, nan ga Allah ya kayyade wai waman yartadid minkum wanda yayi ridda daga cikinku fayamut sai ya mutu wa huwa kafir al hali yana kafiri, bi ma'ana ya tafi a cikin riddan bai dawo musulunci ba sai ya mutu, to shine Allah ya ce to faqad habitat a'maluhu, ayyukan kirki da ya aikata duka waɗannan ayyuka duka ta lalace ba zai amfane shi ba. To she suka ce to kaga ashe wayancan ayoyi da suka zo suna akan mutlak nan ana daukan su akan wanga muqayyad, tunda anan Allah ya kayyade shi da sharatin fayamut ya zama mai shi in yayi shirkan nan ya mutu akan shirka, ya mutu ne akan shirka, to wannan ne aikin shi ya lalace. To akan ra'ayinsu she suka ce misali mutum ya taba aikin haji lokacin da yake musulmi akan haka she yayi shirka, Allah ya kiyaye mu, ko yayi ridda ana nan kuma she ya dawo musulunci, to hajin da ya taba yin nan ladan aikin nan ya dawo zuwa gare shi, wannan aikin nan kuma ya amfanar da shi. Kaga bambanci da aka samu wurinsu kenan. Kaga wayancan su sun ce aikin ya lalace, amma wayan ga suka ce a'a, in dai mai shi ya kasance ya dawo musulunci to wannan aikin nan yana da yana jiran shi, aikin nan ya amfane shi. Saboda me? Saboda Allah ya ce mana fayamut wa huwa kafir, sai in mai shi ya mutu yana kafirin ne aikin shi duka ya lalace. Wallahu a'lam. Shi yasa Allah na gaya mana wayan ga annabawa duk da darajar su ga da Allah ya ba su, da a ce za su gwamasa Allah da wani a wurin bauta, to da ayyukan su duka ya lalace balle ma ba za su yi ba. Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubu'a fa in yakfur biha ulai
فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين الله مدوك تنسلك يتشيك أولئك كاغوان جاننك أنما وانن دموك أمبتا الذين آتيناه الكتابة سوني وانن دا موسو الله مكباسو الكتابة الكتابة نعم واسمالو من سكتي الكتب سوني مكباسو لتتفاي والحكمة مكباسو حكمة wasu maluman sun fasara hukuma nan da ma'anai da hikima wasu maluman suka ce a'a hukuma anan shine mun sanya su suna hukunci a tsakanin mutane da wangan littafi da muka ba su wannubuwa kuma mun yi musu ni'ima muka ba su annabta sai yace fa in yakfur biha haula'i don shi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam in haula'i wayanga kahurai mushrikai na larubawa mutanen makka in suka kafirce da ayoyin ga da muka aiko ka da shi shine alqur'ani to ka kwantar da hankalinka faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin yace hakika wakkalna biha qauman mun tanadi wasu mutane waɗanda su laysu kafirina biha bi kafirina anan shine labarin laisa babun ga an sa shi ne ziyada saboda labarin laisa kamar yanda malumma suke bayani ana sa masa ba'un wal ba'u tahtassu bi laisa fil khabar ka kaulihim laisa al fata bil muktaka shi yasa Allah madaukakin sarki na cewa in wayan ga kahuran maka alqur'ani da muka baka suka kafirce da shi to ka sani akwai wasu jama'a waɗanda mun tanadar su waɗanda jama'a mun sanya su laisu kafirina ba su zamo masu kafircewa ba biha da waɗannan ayoyi da muka aiko ka da shi Abdullahi ibn Abbasin yadda Allah ya tabbata a gare shi yana cewa wannan kauman ga ana nufi da shi mutanen Madina mutanen Madina waɗanda suka yarda da Annabi suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu malumman kuma suka ce a'a waɗancan annabawa 18 da Allah ya ambata mana cikin watilka hujjatun ga da su Allah yake imma ainihin waɗannan kafurai sun kafirce da ayoyin da muka aiko ka da shi kaga waɗanga annabawa sun fi su daraja sun fi su komai yace to su sun tabbatar littafi da muka aiko ka da shi gaskiya ne kuma manzancin ka gaskiya ne na'am kuma qadar ulaika allazina hada Allahu fabihudahu muqtadi قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين الله مدوك تنسركي يتشك بنا تشيوا أولئك الرسل كاغا وانشاننك منزنني دا مكا أمبا تامكا وين دا مكا تشي منشريا دا سو يتشي الذين هذا الله سوني وين دا الله يشريا دا سو أكان هكا ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqtadi bihudahum kaima kai koi bihudahum da shiriyan gana su shine me tauhidi da muka aiko su da shi kaima kai kira zuwa ga kadaita Allah ka sawatar gabarin gwamasa Allah da wani a wurin bauta kaga anan Allah madaukakin sarki ya nuna mana bin na gaba ashi na gaba ana bin sa ne in ya dace yana kan hanya na farai ana bin shi ba bauta masa ake yi ba kamar yadda wani wuri Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wattabi sabila man anaba ilayya wanda dukkan ya dauko hanya zuwa gare ni lamarin shi duka ya koma zuwa ga Allah to ka bi hanyar da ya bi har ya zamo na Allah shi yasa in ka ga bayin Allah waɗanda suke sun tafi akan hanya na bin Allah wasu suna bin su kaga ci a suna bauta musu kamar misali masu cewa ana bauta ma shehunai ana a'a shehunan nan sun tafi ne akan hanyar Allah
fami wudahu muktadi shesa kai kuma ana son kai koyi da su wasu malaman suka ce Allah na gaya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wayanga annabawa da muka ambata maka akwai wayanda masu godiya ne akwai wayanda hakuri masu gudun duniya na ciki yace tabi'un da suka kasance akai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabi akan wannan tauhidi da suke akai sa'annan ka tabi'antu da irin tabi'un su imma mutanenka kaburai sun musguna maka sun yi maka wasu kalamai sun nemi su gajiyar da kai karka damu wa'annan su ma an yi musu suka yi hakuri fabihudahum iftade don shi akan haka kai koyi da ainihin shiriyar nan nasu sai yace kul ka gaya musu la as'alukum alaihi ajra ayya muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa mutaninka wanga sako da nazo muku da shi na isan muku shine alqur'ani la as'alukum ajran alaihi ni bana tambayanku ajran lada alaihi akan sa ban ce ku biya ni ba na zo muku ne da sako abinda zai gyara lamarinku ina gaya muku ku kadaita Allah ku daina gwamasa Allah da wani a wurin bauta abinda na zo muku da shi kenan ni ban ce a ku dinga biya na wata ko kuma a sati sati ku dinga tattara sabila ku kawo mini kawai ina isar da sako ne akan Allah madaukakin sarki shine ya hore ni da yi haka yace in huwa ai ma huwa wanga alqur'ani bai zamo ba illa zikra lil alamin fashe zikra ai izatun gargadi ne lil alamina ga talikai baki daya to ina ji lokaci ya kai mun ajiya nan in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi inda Allah ke cewa wa ma qadarullah حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما